Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya al mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Jama'a, kamar yadda muka sani, za mu ci gaba da kawo muku bayani akan magunguna da cututtuka da kuma abubuwa da yake da alaka da karya sihiri da sammu da jifa da dukkan wani tsafe-tsafe da ake yi ma dan adam domin a cutar da shi. Wannan tasha mai albarka Magani Media TV insha Allahu tana nan za ta ci gaba da kawo muku irin wannan abubuwa din. A takaice yau maganin da muke tafa da shi shine maganin tara jama'a, ma'ana mutum yana son Allah tara mai jama'a a yanayin kasuwancin sani ko aikin gwamnati ko na kamfani ko abubuwa da zai tara jama'a domin dai ya ci albarkarsu, ko dan siyasa ne. Saboda haka idan mutum yana son tara jama'a ga abin da zai yi jama'a. Kamar kullum ne Allah mai kowa mai komai ya sake dawo da mu. Abin da mutum zai yi kokari ya karanta watan surat yasin 82 so 41. in mutum yana da abun buga, in ya buga zai ba shi 3,362. zai yi sadaka a farko, zai yi sadaka a ƙarshe. Kuma idan mutum baya iya wannan aikin da kansa, to muna da yara da muka aje musamman a wanda za su iya yin wannan aikin, a zauna da su a yi wannan aiki din. Mutum zai tara jama'a gabar da yamma, kudu da arewa. Sannan mutum zai iya amfani da turare da ake kira watan tiyaros, wanda wannan turare din yana da matuƙar mahimmanci wajen wannan aiki din. Wato lokacin da ake wannan wuridin a ɗaɗɗiga shi a ci gaba da aikin. Jama'a, sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Minisiya, mai program gidan talabijin na Tauraruwa TV akan mafarki ranar talata karfe 8 na dare, ranar asabar karfe 3 na yamma. Sannan kuma ina da tashata da ake kira fassarar mafarki TV a YouTube. Ina da bidiyo akalla ya kai sama da 1,000. Sannan ina da tashata da muke ɗora wannan bidiyo shine da wadda ake kira Magani Media TV a YouTube. Sannan kuma muna ci gaba da kawo muku wannan program ne domin jama'a su amfana gabar da yamma, kudu da arewa. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.